silar zaman mazaje matan duniya kwarai kuna da rana an haife mu ne saboda mata mu girma dan mu bautata wa mata mu makaranta saboda mata mu nemi aiki saboda mata kullum burina na burge mata neman kuɗi inai saboda mata na sayi mota saboda mata na gina gidana saboda mata. Assalamu alaikum jama'a masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da zuwa shirin ta Awarwaro. Shiri ce da ke duba rayuwar 'ya mace tashi daga yarinya 'yar karama, 'yar budurwa, mace mai aure da kuma har ga tsohuwa. Muna zuwa kowace sati ne domin mu tattauna akan rayuwarmu, mu gane illolin da ke shafanmu da ke ja mana damuwa a rayuwa, mu kuma gane inda muke burgewa a cikin al'umma, mu kuma yi koyo ga sana'o'i kala-kala, harkan rayuwarmu, zaman aure, zaman rayuwar budurwa zuwa boko da dai sauransu. A yau kuma mun zo ne da wata sabuwar salo domin mu tattauna akan wata kan magana mai ban daɗi sosai. Wato kan maganar mu ta yau abu ne da ke faruwa a kowace gida ko? Yauwa, a yau na zo da babbar bakuwa da za ta taya ni hirar nan. To babbar bakuwa ko za ki gabatar da kanki? To salamu alaikum mutanenmu, sunana Hope Omanze wanda aka san da magajiya. Masu kallo, a yau da kullum dai kun san cewa ni ce mai gabatar muku da shirin Awarwaro, kuma ni ce mai suna Alice Bwala, 'yar Borno, gatar Arewa. Kamun mu gabatar muku da kan maganar mu ta yau, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗaura. Mata silar zaman mazaje matan duniya kwarai kuna da rana an haife mu ne saboda mata mu girma dan mu bautata wa mata mu makaranta saboda mata mu nemi aiki saboda mata kullum burina na burge mata neman kuɗi inai saboda mata na sayi mota saboda mata na gina gidana saboda mata. Masu kallo, barka da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A yau a shirinmu ta Awarwaro na ce muku mun zo ne da wata kan magana mai daɗi, kan magana ce da ta shafi kowace gida a al'ummanmu. Wato a yau da magajiya za mu tattauna akan dangantaka tsakanin uwa da 'ya. Wato dangantakar uwa da 'ya, a turance kenan mother-daughter relationship. Mun dai san cewa akwai wata dankon ƙauna da ke tsakanin uwa da 'ya sosai, kamar soyayya kenan. Yauwa, a yau muka ce a shirinmu ta Awarwaro ya kamata mu ɗan tattauna mu gane ya dangantakar nan take. To magajiya, fili gare ki, wai shin a tunaninki ya za ki iya bayyana mana dangantakar tsakanin uwa da 'ya? Yawa, Malama Alice Bola, kisan cewa dangantaka tsakanin uwa da iya soyayya ne, kaman bayan da za yi wannan magana kamar wani ya fi wani. Kin san yana kamar relationship din kamar uwa da iya yana kamar, kin san kamar brother and sister. So kamar mutane da ke soyayya, kin gane. Za ki sami mamanki ki mata magana, kuma mamanki za ku iya zona ku hira tare kamar abokanai. Ki fahimta? Don soyayyanku ba jini ne ya hada ku, ba abun da zai iya shiga tsakaninku. Kuma kin sa wannan soyayya din nan akwai wasu iya da uwa da ba su biyu hanya daya sosai, ba su shaku ba kwata-kwata, ba sa shiri. Sai kuma ki ga wai me ke kawo wannan, don ya kamata su zama abokanai suna magana. Kin gan su kaman su mata ne, ya kamata su gane junansu, amma a wasu gida za ki gan ba su
ba su biyayya da wasu wannan yayi wannan magana wannan kuma akwai wasu uwa da suna da zafin jini sosai kuma iyalinsu ba za ta yi masu magana ba kin ga gaskiya. amma dai abu ya kamata akwai wannan soyayya tsakanin su wannan kin ga ya kamata suna da wani understanding so su gane kansu sosai. Na gane abin da ke faɗa, wato shi dangantakar da ke tsakanin uwa da ya ma abu ce da babu kamarta, ba za ta haɗa shi da soyayyar da ke tsakanin yan uwa ba za a haɗa shi da soyayyar tsakanin budurwa da saurayi ba, kowace irin soyayya ba za a iya haɗa ba. Soyayyar da ke tsakanin uwa da ya babba ce, mafi babba tsakanin kowace soyayya, wato akwai wata shakuwa ne tsakaninsu. Wallahi kin ga uwa za ta iya mata ba da kanta akan iyanta sosai, amma dai kin ga saurayi wasu saurayi ma ba za su iya su ba da kansu akan kanki ba, amma kin ga uwa gara gasu ci sai ke ki ci, kin ga gara wani abu ya same su akan ya taba ki. Gaskiya ne. Masu kallo, gaskiya shi soyayyen da ke tsakanin uwa da ya babu kamarta a duniya. An ce wannan shi ce relationship wanda ta fi karfi sosai, kuma na gane cewa wannan dangantakar da ke tsakanin uwa da ya akwai fanni da akwai lalaci har zai ɓaci ya shiga wata hali daban, akwai kuma fannin da ke sa tarbiyan ya fito sosai, yar ta samu tarbiya sosai. Duk wannan yana fitowa daga dangantakar da ke tsakaninsu kenan, wato akwai dankon soyayya. Ita fa uwa idan ta haifi ya mace, ita ce ƙawarta na farko. A ce amarya kin yi aure gidan miji, Allah ya albarkace ki da ya mace aihuwan farko, to fa kin samu abokiyar zama na farko kenan, kin samu kawa, kin samu yar uwa, ita ce friend and sister ki. Me yafi haka daɗi? Wallahi me yafi haka. Kuma idan ana tashuwa tana girma akwai shakuwan nan, hiran su tale, wani zaki samu ma uwa da yaro gulmace suke yi, duk san shakuwa, kunyan tattauna abubuwa ma duk ya fita. Ba su ganin juna kaman wai a'a wannan umma ta ce ko ya a'a, sun shaku sosai, sun zama kaman abokane, har gulmace za su na yi tare. Idan babanta baya abin da ya kamata, ake ga uwar ta zo ta sami yarinyar ne tana mata complain, ai gashi abbanki yayi haka yan uwanta maza ma duk za su zama kamar best of friends haka. Kin sa akwai wani gida da na taba gani, babansu yana ya fara jealous akan dangantaka da ke tsakanin matan shi da yariyan. Don shi bai gane ba, yana masu magana sai su kalli juna da ido, sai su mishi ware kenan. Abu sai fara mashi zafi, kamar me yasa ku biyu haka kun hada kai kuna so ku fara mu wani iskanci a gida. Kuma haka ya kamata uwa da ya su shaku sosai, amma na zo na gane cewa fa shakuwan nan takan yi yawa, shi yasa ake samun damuwa lokacin aure, lokacin rabuwa, kai hatta har lokacin zuwa makaranta. Wallahi na tuna da zan je makarantar boarding JS1, ko ni ma ban yi kuka ba, amma mamata ta fi kuka, ta yi kuka kamar za a kai ni gidan miji ne can a wani wata kasa daban. Duk ni marmari ma nake zan je secondary school, za a kai ni boarding, ni dai an mun shopping na madaran nan, su Milo, su waye yaro ina ruwana, ni dai naga kayan abinci, kayan zaki, su biskit, su me, ni dai damuwa na kawai na yi focus akan provision din da ni na ma manta da kowa a gida, ni dai a kai ni makaranta inda zan wala in yi ciye na. Mama na kuma abin ya mata zafi, ta yi kuka domin akwai shakuwan da ke tsakaninmu da bata taba samanin cewa za mu rabu haka ba. Amma wata 3 ne fa kawai a makaranta, a je a yi tam ɗaya a dawo. Kin ga haka shakuwan nan idan yayi yawa, rabuwa yana yin wuya tsakanin uwa. Kin san ma ana ma samu matsala a tsakanin idan iyanta za ta je ta yi aure, za ki gan
sun riga sun zama too close har in ta aure za ki ga suna yana damunta ko abu da mijinta ya mata za ta dawo gida ta gya mamanta kin fahimta shine abubuwa da ya kamata mu san line na shi boundary da ya kamata ya kai akwai wasu abubuwa da bai kamata a gidan mijinki ki koma gida kina gya mamanki. Ni kin ga irin dangantakan tsakanin uwa da ya shi yakan jawo har zaki samu wasu maza suna ce su ba sa son moda illonsu surkuwarsu kenan ta zo hutu gidan ta daɗe in za ta zo kwana ɗaya ta yi ziyara safe yamma ta tafi ko kwana ɗaya biyu ta yi weekend ta koma ya fi musu kwanciyar hankali. Maza da dama suna ga idan har surkuwarsu ta zo gidansu ta yi kwan biyu suna ga kamar a kwana tashi za fara samun damuwa ko da babu ruwanta ko da ita ba ta cusa ma 'yarta ra'ayi yin wasu abubuwa musamman dai moda illo na gida a kwana tashi mijin nan wasu shigen matan shi zai fara ce ai dun mamanki na nan ne shi yasa kike yin haka shi yasa kike zai fara ce wasu renin da take wasu rigima don ta ga mamanta ne shi kuma a ci kunya ba zai iya ya kwabe ta ba kin gane shine shakuwan da wasu illolin da shakuwan nan yake jawo. Wata gefe kuma da gane shine yawan reraya yawan lallaba pampering kenan za ki ga uwa da ya sun shaku sosai har uwa ba za ta san lokacin da ta kwabe ta ba ta yi laifi tun tana karama yarinya ta yi laifi ba za ta iya ta nuna mata ga kuskurenta ba ko a ce ta dake ta ko ta ja mata kunne ba sun shaku sosai da tana ga ta so ta sosai da har ba za ta iya dukanta ba ko ta hana ta yin abu. Sai ki ga wasu uwa ma sai su bar yariyan ba ta aiki da don so kin gane sai su bar ta lallace ko akwai wani gida da na taba na shiga yariyan ta zo na mamanta na shara sai ta daga mamanta kafa ta sharin da take zama. Na san mutane na mamaki cewa ya za a yi umma na shara san kuma maman tana gan wannan kamar so bata gan shi kamar laifi ba. Yariyan bata iya aiki ba to ita tana da lallabe ta ko abu da take so sai ta bata. Musamman ma kika samu iyayen da suka haifa aihuwa daya suka samu kuma ya mace ɗayan nan sai kika an lalata su girki ba za su yi ba aikin gida ba su yi ba gare ni ba tarbiya kuma sai ki ga dan sun zama abokanin zama sai su fara mamanta magana da bai kamata ki yi ma mama ba kuma da shi kuma za ta fita ta ma wasu kuma kin ga maman bata gan shi kamar laifi ba ta gan shi normal kuma yaren kuma za ta fita ita is normal sai ta je ta ma wasu. Dangantakar tsakanin uwa da 'ya'yan nan ma idan shakuwan yayi yawa mukan manta cewa akwai wasu hiran da bai kamata ba wato akwai boundary tsakanin wasu hiran da mama da 'ya za ta yi gaskiya ki magana sosai. To masu kallo ina fatan kuna kan biye da mu akan shirin mu ta Awarwaro. Yau muna tattaunawa ne akan dangantaka tsakanin uwa da 'ya kuma muna kan magana ne domin mu gane shin wasu illoli ne suke fitowa daga wannan yawan shakuwan da dankon soyayya da har uwa takan manta in lokacin da za ta kwabe 'yarta idan ta yi laifi 'yar kuma ta zama too comfortable har ta zubar da tarbiyya gefe ta manta da respect da za ta ba ma uwarta. To kamun mu ci gaba da wannan shiri bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci idan mun dawo za mu daura. Mata sular zaman mazaje matan duniya kwarai kuna da rana an haife mu ne saboda mata mu girma don mu bautata wa mata mu makaranta saboda mata mu nemi aiki saboda mata kullum burina na burge mata neman kuɗi inai saboda mata na sayi mota saboda mata na gina gida na
mata. Masu kallo barka da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har yanzu muna kan tattaunawa ne akan dangantaka tsakanin uwa da 'ya akan shirin mu ta Awarwaro. Mun dai san shirin Awarwaro shiri ce da ke tattaunawa rayuwar 'ya mace gabaki daya. Ina nan har yanzu da babbar bakuwa ta Magajiya muna kan tattaunawa. To Magajiya, na ce banda su illolin da muka dan tattauna kamun mu je hutun takaitaccen lokaci, mun san dai har yanzu akwai ababa masu kyau su ma suka fi yawa, abubuwa masu kyau da ke fitowa daga wannan dangantaka shakuwan tsakanin uwa da 'yarta. Na ga kaman duk kin san dai to a duniya ba za mu iya zaben iyalin da za a haife ka ba. Aka ce you cannot choose your family. Gidan da aka haife ka ita ce familin ka. Ba za ka ce a'a ni ban son gidan nan ba. Za ka iya zaben makaranta, za ka iya zaben miji, amma ba za ka iya zaben gida ba. zaben iyalin da Allah zai sa a haife ka a ciki ba. Yanzu misali Allah ya hore mana an haife mu a gida mai kyau, gida mai tarbiya. Da uwa ta gari. Idan kuka shaku dankon soyayyan nan ki tsakaninku, mafi yawa za ki ga duk iyalin da har uwa ta ba wa 'yarta tarbiya mai kyau, tashiwanta dai ta samu tarbiyyar nan mai kyau, ta samu manas masu kyau da boko da komai, sai wuya ta fuskanci damuwa nan gaba. Idan kika kuma comparing dai families ɗin da ba su samu wannan tarbiya ba daga ɓangaren uwa da bata ba su tarbiya ba, bata ba su kula sosai ba, za ki ga su ne mafi yawa sukan samu challenges a rayuwa. Kina da gaskiya maganan ki. Dan dai da uwa ki ba ma yanki tarbiya mai kyau, mata yi girma da shi. Za ki ga idan ta fita waje ko abun da duniya ya jefa mata, za ta yi ta tsaya ta karbe shi. Ko da ta shiga gidan miji ne, abuwa na fitowa, za ta samu wannan kamar idea da za ta iya ta facing duka challenges a cikin aurenta din nan. Ke fahimta? Amma dai kin ga dangantaka da ke tsakani uwa da iyanta, abu yana ba da wisdom yanda zaki bi kina abubuwa a duniya na rayuwa. Gaskiya ta koya daga mamanta. Maman za ta zona ta baki hira kamar lokacin da take tashiwa, abubuwa da ya same ta, yadda ta zo ta yi da ta overcoming duka challenges din nan. Kin ga stories din nan zai baki ideas. Don idan abun nan ya faru maki, za ki san mafitan da za ki bi. Gaskiya kin magana a nan na ji daɗi. Wato akwai abin da bature ke cewa experience is the best teacher. Amma daga maganan da kika yi, ba wai sai kin experiencing abu kamun ki koya lesson ɗinki ba a rayuwar ki na 'ya mace. Shakuwan nan da ke tsakanin uwa da 'yarta, wato idan har uwa ta ba ma 'yarta wannan tarbiyan, ta ba ta wasu hira na rayuwanta da cewa a lokacin da ta fuskanci wannan matsala ga abin da ta yi, a lokacin da ta fuskanci wannan ga abin da ta yi mafita. Idan har 'yar nan ta zo daidai lokacin nan ita ma a rayuwarta, kin ga za ta yi aiki da shawarar uwarta. Kuma ba sai ta yi experiencing ba kamun ta koya. Experience an ce shine best teacher, amma ba kowane lokaci ba ne muna koya daga namu experience. Kin gane? Yawwa da na wasu. Kin ga yanzu idan uwa da 'yarta sun yi hiran abubuwa da yawa, idan har ta zo ta yi fuskanci irin matsalan nan, ai ta gane mafita ko. Kin ga kamar matsala da ke faruwa a tsakanin mata da miji a farko auren su.
kin san ba su taba su zo na tare ba, yanzu su zo na tare za su fara samu matsala kadan kaman ka cire riga sai ka ajiye mu a kan kushin na dawo, me yasa ba za ka dokar riga nan ka shiga da cikin daki ka ajiye. Kin ga karamin matsala da nan da ke fitowa a farkon aure, da ta je ta gaya mamanta za ta bata tarbiyya da ya kamata ta yadda za ta bi mijinta. Kin ga wannan it is not an added advantage to her. Amma da ba ta da relationship da mamanta ba za ta iya san yadda za ta yi da shi, kuma ba za ta yi mamanta magana ba. Kin san maganan nan da kika yi sai ya dan bude min ido ga wani abu da kika ce in har ta kai gidan auren nan ta fara gan laifuffukan nan ba za ta iya magana aurenta ba. Wato at that point magana yayi nisa, dinki yayi nisa, it's almost too late for her. Amma kin ga tun daga tashiwarta na yar yarinya idan sun gama establishing wannan relationship, good communication nan, suna magana suna gane juna, ina ga ko sun kai shekaru 80 ne 70 dukansu sun zama tsofe wallahi ba su ji kunyan tattauna wasu abubuwa ba. Amma idan tun a girmar ya mace tun tana karama tashiwarta budurwa tun yar yarinya ma, idan har bata yi establishing good relationship da communication da mamarta ba, zai yi wuya can gaba a rayuwa lokacin da ta fara fuskantar challenges din nan ta zo ta open up mamanta. Kuma laifin nan zan ba ma iyaye ne, zan ba iyaye musamman a duniyarmu na yanzu, zamaninmu. Za ki ga muna tashiwa babu lokaci, da safe an tashi baba ya je aiki, mama ta je aiki, an fita karfe 6 ko 7 na safe ba a dawo ba sai yamma, 'ya'ya sun je makaranta, sun da makaranta za su je lesson, babu hutu, babu lokacin da za ku zauna ku tattauna. Yara sun girma, a ce misali ta girma ta je gidan miji, ta je ta fuskanci wani damuwa. Gidan miji ma yayi nisa, bari in jawo maki. Da kama a ce kin san yan mace tana girma ta fara ta fara samari. Ba ma samari ba. Kamar 10 years 11 years da nan al'ada ta ka akwai wasu ba za su iya masu gyama su ba, ba za su iya ba su gane me ke faruwa a jikinsu ba. Kin ga maman su bata ba su wannan privilege su zo su yi magana, su yi hira. So kuma da take ga abubuwa da bata gane ba za ta yi magana. Kin ga wasu suna ma samu suna ya zama ce shi suna samu mistake a wurin kuskure, sai ki ga su je su samu wanda bai kamata su gaya ma ba, sai ki ga sun advantage su an dauke advantage na su. So ya kamata iyayenmu ya kamata su doka wannan privilege. Idan kin ga in kin haifa yariya ki jawo ta kusa da ke dan ya kamata ki bata wannan open mind da za ta iya ta gaya maki ko abu aka mata a waje don ta shigo, let her feel free to share with you. Mamaki yanzu inda zamani take yanzu da muna da cases na fyaɗe sosai, wato rape, akwai 'yan mata da yawa da suke fuskantar wannan damuwan fyaɗe da ba su magana a kai. Akwai mata da yawa da dama idan kika samu hira da 'yan mutane NGOs nan da suke taimaka, za ki ga cases na fyaɗe da yawa da ba su iya faɗa da baki ba, amma an ba su rubuta su rubuta an musu fyaɗe amma ba za su iya ma gyama uwarsu ba, domin tun tashiwa ba ta ba su education na a'a gashi idan namiji ya miki haka bai kamata ba, a'a jikinki in kin kai satin shekarun nan ga abin da zai faru. Su kuma sun girma sun je makaranta sun koya daga abokanansu, abokanan nan kuma tsarin shekarunsu ne, age group ɗinsu nan ba za ki expecting 'yar shekara 10 da ya educating 'yar uwata shekara 10 da kyau inda ya kamata ke uwa za ki yi shi da kyau ba. So ba wai ba su koya kwata-kwata ba, amma they are learning it the wrong way. Sun koya inda bai kamata ba, dai sun gane me ke faruwa amma ba za su san
wisdom da za su yi applying ba. Banda ma rayuwan budurwa da ta fara ganin al'ada da sauransu, a ce mace da ta fara relationship da komai tana samun matsala da saurayi, ko wanda ma ta je gidan miji ta yi aure ta fara samun matsalolin nan, za ki gani idan abu ya lalace har an kore ta dawo gidan babanta shine za ta fara, idan abu dai ya kai aski ya kai keya shine tukunna ya kai gaban goshi shine za ta fara magana ta ce ai gashi abin da ya faru. Za ki ga lokaci ne ta break down, ta fara bude ma mamanta cewa ga abin da ya faru. Maman kuma sai ta fara, me yasa baki gaya mun ba? Maman ta manta cewa ba ta yi establishing good relationship. She was never relaxed in the first place da har za su iya maganganun da ya kamata initially. Kuma akwai wasu uwa da ba su kula da yaransu. Kin fahimta, kina da yariya, she always feel free, sai ki ganta tana nan tana jin dadinta tana, amma sai ki gan ya kawo wani lokaci sai ki gan ta zo na ita kadai shuru, sai ki san wani abu ya same. Akwai damuwa. Amma wasu iyaye sai su gan ba su amma kula da su da su san ko to idan kina da shakuwa da mamanki, wallahi ko a waya kuka yi magana, za ta gane muryanki, za ta tambaye ki baby na me ya faru, za ta ga daga murya. An ce fa babu kamar uwa, wallahi babu kamar uwa. Wasu ma da iyaye da nesa yara sun fita nema, abu ya faru da ɗanta ko 'yarta, za ta ji shi a jikinta. Wallahi kin san wani abu ya bani mamaki lokacin da nake girma. Mama na ta gaya mu in ta ga ina sai ta ce to zai fara kenan, je ki sha magani. Ta riga ta gane jikinki kin fara. To ya kamata uwa su kula da yaran su, za su gane ko da wani abu za su yi, za su gane to sun gane domin kun tashi tare shaku wannan ya wannan. Amma idan ke uwa tashiwa da yarki baki ja ta jikinki ba, kina ga kaman wannan, kin san wasu iyaye ba da tarbiyansu suna yin shi da strictness. An ce kuma strict parents su ne masu producing yara masu taurin kai sosai. Ba wai an ce kar a ba yara tarbiya, an ce a daki yaro da hannun hagu a lallabe shi da hannun dama. Wasu ina iyayen nan ga su nan dai very strict da har suna tsoro. Wasu gida ki ga har idan iyayen sun dawo yara suna walwala suna jin daɗi, suna jin ƙarar motar iyayensu sun kashe TV sun gudu. Babu farin ciki wai mamanki ta dawo gida. Za ki ji mama ta dawo, tsoro, kar mama ta ji haka, kin shiga damuwa. Mu ba da misali 'yan mata da suka yi ciki a waje, za su je ba su da information akan abin da ya kamata su yi. Wasu ba su san komai akan abortion ba, amma don tsoro ba za su ma iya daukan yaron ba ko wani abu, za su je su fada a hannun quack doctors, za su je su fada cikin matsalan da bai kamata ba. Don tsoro su bai kamata ba. Ni ban ga dalili da ya kamata wai ya ta ji tsoron mamanta magana ba. Akwai tsoro, tsoron na ya nuna kina kaunata ne kuma kin respecting ɗinta, amma ba wai irin tsoron da kina ga kaman duniyan ki ta zo ƙarshe in kin yi laifi kaman idan kin gaya ma mamanki that is the end. Bai kamata ba. Komin tsoro ya kamata should be able to confide a mamanta. Tun farko, tun aihuwa, mamanki ce best friend ɗinki, mamanki ce first sister ɗinki. Kamun ma ki waye other siblings ɗinki, mamanki ce first sister ɗinki. Ku za ku fara shakuwa kamun nan ki fara gane da sauran 'yan uwanki mata da kuma abokane. Sai ki ga mata sun fada halin da bai kamata ba. A'a, suna samun damuwa da samaransu sun fara taba su, ko suna so su yi abin da bai kamata ba za su iya gya mamansu ba. Samaran yanzu kuma mun san su da yaudara, za su ce ai zan aure ki, duk bai ɓaci ba, idan an yi yanzu an yi gobe duk bai ɓaci ba, tun da zai zan aure ki. A'a, wani yana mata duka, ba za ta iya gya mamanta ba, zai nuna mata kamar soyayya ne. Ai ina son ki, shi yasa nake da ke. Wani ta yi ciki, ba ta iya gya mamanta ba, amma na za ta kashe ni.
ba uwar da za ta kashe yarta, babu babu. ban ga abin da ya za ta yi a duniya ba. Kai komin fishi da a kore ta a gida, a kwana a tashi mamanta za ta nemo ta dawo da ita. Ba soyayyen da ya fi na tsakanin uwa da ya gaskiya. So gaskiya muna jan kunne ma iyayenmu mata a nan, idan har abubuwa suka ɓace, ba a kowane lokaci ba, mun san akwai yan mata masu taurin kai wanda duk sun samu tarbiyya mai kyau, amma idan sun fita watsarwa suke yi. Amma idan har ke uwa kika ja yarki jiki sosai tun tana karama, kuka shaku sosai, ko ma mene matsalanta a rayuwa za ta gaya miki. Wani abun ma ba sai ya shafi wai matsalan yar bace, idan ta ga abin da ta ga zai cuce mamanta za ta gaya mata. Musamman a aure, idan ya kai point da ana so a cutar da mamanta, yarki ne za ta fito ta gaya miki. Idan ta ganda za a cutar da yan uwarta, ita ne za ta fito. Shi yasa an ce idan ana aurar da ya mace, baban yakan mishi zafi, din ya san ya mace ko ina take a duniya ba ta manta da gida. Amma idan baki nuna mata ƙaunar nan batun tana tashiwa, za ta manta da gida. Ina a samu ya da ta girma a gidan da babu soyayya, babu kusancewa tsakanin ita da iyalinta, ta samu saurayi mai santa, ya aure ta, ya nuna mata bala'in soyayya, me zai jawo hankalinta gida? Ta yi gaba kenan ai. Ta yi gaba gaskiya. So iyaye mu ma sai mu ja mu kanmu kunne, mu dan gyara relationship da ke tsakaninmu da 'ya'yanmu, ba ya mace kaɗai ba, har mazan ma su ma a ja su jiki, a nuna musu kauna. Bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci masu kallo, idan mun dawo za mu daura daga shirin Awarwaro. Mata sular zaman mazaje, matan duniya kware kuna da rana. An haife mu ne saboda mata, mu girma don mu bautata wa mata, mu makaranta saboda mata, mu nemi aiki saboda mata. Kullum burina na burge mata, neman kuɗi inai saboda mata, na sayi mota saboda mata, na gina gidana saboda mata. Mata sular zaman mazaje, matan duniya kware kuna da rana. An haife mu ne saboda mata, mu girma don mu bautata wa mata, mu makaranta saboda mata, mu nemi aiki saboda mata. Kullum burina na burge mata, neman kuɗi inai saboda mata, na sayi mota saboda mata, na gina gidana saboda mata. Barka da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci masu kallo. Kamun mu je hutun takaitaccen lokaci, muna kan tattaunawa ne akan maganar mu ta dangantaka da ke tsakanin uwa da ya, wato mother daughter relationship. A shirinmu na Awarwaro mukan tattaunawa da kan rayuwar ya mace gabaki daya. Yau kuma mun zo kan bangaren uwa da ya ne, domin mu gane abubuwa da yawa da ke takaice a wannan soyayya, da kuma dan kisan ana dan samu hada-hada tsakanin su wani lokaci. Ba a koyaushe bane fa uwa da ya suke shiri, ana fada sosai a yi a kowane relationship. Da ba fada ba za ku gane juna ba. An ce shine spice in relationship din, a dan fada kaɗan ko. To magajiya, akwai wata bangaren relationship na tsakanin uwa da ya da nake so ki dan bamu haske a kai. Shin mata, yara da suka tashi a gida ba su da uwa, a ce marayu, ko wanda an saki mamansu ba ta gida, ko wanda ta tafi da kanta, da dai sauransu, wato wanda ba su da mother figure a gida, ya kike ga suke coping da ba su da mother daughter relationship nan? Kin ga mother daughter relationship din nan, dangantaka da ke tsakanin su is very important. Dan akwai rayuwa, ko a kowane rayuwa, ko namiji ko na mace, dan ba su da uwa da ke masu magana, da ke ba su tarbiya,
za ki gan yadda suke abubuwansu daban ne gaskiya. kuma a tsakanin mutane in ki gansu za ki gansu kamar they are not free gaskiya. don dai ba za su iya su magana ko abu da ke damun su ba, za ki gan kuma ana kashe su ne su rike shi shuru a cikinsu kuma suna tsakanin ba za su iya su yi freely su yi magana ba don dai that mother figure is not there kin gan ba su da tun daga tashiwa samu wannan wanda za su yi magana da shi ko da babansu na wurin kin san uwa ba wanda zai iya replace uwa za a iya replace uba fa amma uwa wanda ya ba wanda zai iya replace na shi ba ko da wanda sun samu mother figure a ce suna da aunties suna da yayu da suke ina ba ki taba comparing din shi da a ce akwai uwa a gida ba ko ba uwar da ta haife ki ba kin san akwai wasu uwa da ba su suka haifi 'ya'yan nan fa amma yanayin da suka rike su yawa mother figure nan wato ba tabbas cewa wanda ta haife ki ba ce. Akwai mata da yawa a cikin al'ummarmu, akwai da yawa ma da basu taba haihuwa ba amma sun rike yara da ko ina suka je sunansu suke kira idan suna maganar mamansu za su kira a'a malama wace hajiya wace. Akwai su ma in ba gya mai wai ba ita ta haife shi ba za ki taba gane ba gaskiya. Mother figure dan za ki gan relationship is very strong gaskiya. Amma kin san wannan mutane da ba su da uwa ya kamata ta ba ma san yadda za su yi ba don dai kin ga mother figure din na is not yes it's important amma ba su magana sai ki gan suna just on their own shuru kin gan gaskiya kafin su iya su gya maki wa abu na damun su da kyar sun fi so idan suna da damuwa masu su yi tackling nasu da abun da kansu ba sa son sharing damuwansu in kin gama ba su son takuri space ɗinsu irin ya bature yake kira introvert get frustrated yawa suna nan introvert ba sa son irin harka da mutane ba sa son hayaniya babu dai mai son hayaniya amma ina ga tashuwa babu mother figure ne yana affecting rayuwar ya mace sosai sosai. Abun da ya kamata mutane za su yi don ka ga mutum aka ka nuna mashi wai kana son shi sosai. Just show them love. Za su iya su wasu za su iya su bude wai ne baya son kaura a duniyan nan amma wasu need to go extra mile kafin za ka same su kuma kin ga abun da ya kamata har in ya kai point da har sai kin nuna musu extra mile sai kin nuna musu soyayya nan sosai domin idan fa mutum ya girma lankwasa shi na da wuya amma kin ga yaro tun yana karami za ki iya molding ɗinsa inda kake so tun yana nan karami yaro za ki iya mind ɗinsa ake shaping ɗin mind ɗinta ta hangul haka amma idan ta girma ko ta kai wata shekaru ba za ki iya fara gya mata cewa ki yi haka ba a'a kar ki yi haka ba kuma kin ga mutanen nan ba su a trustin kowa suna da issues na trust idan ka zo ka gya masu wai to za su yi doubting naka sai dai ka nuna masu sosai kafin za su to masu kallo mun ji cewa yanzu mutane da dama ba su da mother figure a rayuwansu idan muka haɗu da mutane haka a cikin al'umma mu nuna musu so mu nuna musu kauna ba da kuɗi ake nuna kauna ba da kuɗi ba kulan da zaka nuna ma mutum ko kalman ka furta kalman kaunan nan ina kaunar ki a'a ina son ki yi abu haka a'a karki ki ba su shawara mai kyau a ziyarce su a yi duk yana da taimako musamman ya mace tana neman wannan mutum da zai nuna mata kauna ba wai sai daga saurayinta ko mai gidanta kaɗai ba iyalinta so idan muna da mutane kamar haka a al'ummarmu da suke kusa da mu don Allah sai mu yi kokari mu nuna musu kauna a yau da kullum kun sani ce mai gabatar muku da shiri ta Awarwaro yau mun tattauna ne akan dangantakar uwa da ya da ni da babbar bakuwa ta
magajiya. Ina fata dai mun koyi abu ɗaya ko biyu yau, kuma sati mai zuwa idan Allah ya nuna mana za mu zo muku da wata sabuwar salo mu sake tattauna akan wata kan magana. Sai ku bi mu akan shafukan sada zumuntanmu musamman ta Facebook @Mama Africa Hausa. Za ku iya tura mana tambayoyi ko kuma ku dan ba mu shawara akan kan magana da kuke so mu tattauna. To masu kallo, ni ce taku Alice Bwala, 'yar Borno gatar Arewa. Ba kuwa ta kuma? To, ku dai sani ni ne Hope Omanze wanda aka sa da magajiya. Sai mu hadu kuma. A huta lafiya masu kallo, mun gode. Yawwa. Mata sular zaman mazaje, matan duniya kwarai kuna da rana. An haifi mu ne saboda mata, mu girma don mu bautata wa mata. Mu makaranta saboda mata, mu nemi aiki saboda mata. Kullum burina na burge mata, neman kuɗi inai saboda mata. Na sayi mota saboda mata, na gina gidana saboda mata. Mata sular zaman maza.